manzan Allah ne isarsa san ba a gane ba. Yusufa ne ya rabba ne Allah ka ƙaran imani zan yi yaban ɗan adana ne Allah ka ɗeben ruɗa ne bijayi annabi ya rabba. Allah ka ninka salatinka ga shugaba mai ƙaunarka ka sanya 'ya'ya ne duka sahabu sanya tsarkaka sun yi dima ban manta ba ya rabu sashe wallaina kamar tijjani shayina da jiyali ya abbana asa da shafa sumanina da shehu barama ya baba. Ina fito daga mai aiki wato almajirin ma'aiki na sididin nan mai kirki laƙinsa kai kauce jaki ko baka so ai yayi gaba baba sharu baban gayya kowa ya ja ma zai kunya kai ne da sabon jayayya baba ka taka lafiya mun bi ka ba ma juya ba. Salamu alaika rasulallah salamu alaika nurillah salamu alaika sirrillah salamu alaika saifullah annabi gani kaman doba na gaske mai karfin gaske mai sa maza su laɓe take idan ya bullo sai haske kawai yake yi ga sulke kasan shi ba wai ne ba a ba jahil sarkin wauta wai za ya ja da aban binta wanda ilahu ibaduta domin shi aka yin bauta wallahi ban ji kamar shi ba ya ɗadu tattake su da sun tafo duwatse su kafin su zo du harbe su a je gurin su a shafe su kai ne guda ba a jama ba waye da moyan shaidarsa ya ce da kansa ishe desa wata ya sauko har gunsa gaban su shi ya shaide sa girman sa ne ba su gano ba. Allah da kansa yake ta faɗa so shi dole hakan ya faɗa ku warke annabi sai ku daɗa ku bi shi kaya